amma alhamdulillahi wanda zai wa'azin sallah ba zai zo Najeriya yayin wa'azin sallah ba. Nigeria muna cikin wanda suka fi kowa sai da sallah a duk duniya, wanda suka fi kowa yin sallah mai kyau a duk duniya. Akwai wani malamin mu Sheikh Abdullahi Murad, babban malami ne cikin daliban Sheikh Nasiruddin Albani, yana koyar da mu nainul autari a cikin aji ne a jami'an musulunci ta Madina, a cikin aji ne yake karatu, ba wai yana kebance yan Najeriya ma domin ya gaya musu magana mai kyau. A kawo wajen sallah sai ya ce ban taba ganin inda ake sallah ba, ya yawon duniya kasa-kasa daban-daban, ya ce ban taba ganin inda ake tsaye da sallah ake kyautata da baka ban Najeriya. Kuma duk wanda ya je ba, ba wai yan Najeriya ke magana, bai san ma akwai yan Najeriya ɗaya ko biyu cikin aji ba, amma dai shi kawai abin ya burge shi ne da in ya je sai ya faɗi. Duk wanda ya zo Najeriya ya ga ana sallah, lalle sai ta burge shi sai ya ba da labarinta ko ina ne. Na taɓa sallah a wani masallaci a wata unguwa a jihar Sokoto, sallah asuba, yanzu ya kai shekara ɗaya, sai da ni nisa abin a Facebook saboda da ya burge ni. Na yi sallah a masahu na hudu, sallah asuba, ban yi raka'a ta alfajar ba, aka tadda sallah. Don haka da aka gama sallah sai na tashi ne raka'a ta alfajar, har ni raka'a ta alfajar raka'a biyu ni gama, sahu na farko da sahu na biyu da sahu na uku suna azkar. Ban taba sanin inda za a samu haka ba a wata ƙasa cikin ƙasashen da na tafi a duniya, ban je ƙasashe da yawa ba, amma na zama international communities wanda yake mutane daban-daban suna tahowa, kana gani duk inda ka tafi ana gama sallah mutum zai tashi. Na farko dai masallaci, in sallah asuba ce kana shigowa masallaci za ka yi suke yan shekara 60 ne zuwa sama suke zuwa wannan sallar, amma ka zo Najeriya ka gani ba haka ba ne. Mutane ne za ka iske a masallaci a zaune, mutane ne za ka iske samari a masallaci, an cika masallaci ana jiran sallah, har a yi raka'a biyu bayan sallah, sahu na farko da sahu na biyu sahu na uku, ba wanda ya miƙe a wannan sai Najeriya. Wannan muna da wannan lamba, muna da tuta, muna da kuma mun gada da iyaye da kakanni ne, kowa ya tashi ba sallah, wanda bai sallah a unguwa ma a kyamar shi ake yi, ba a son shi, iyaye suna wa yaran su faɗa su yi sallah, amana Allah a sallah, wannan mun riƙe wannan amana Allah a sallah.